Wani batu da ke bayyana dai, ƙasar Najeriya zai yi wuya ba a raba ta ba, saboda irin yadda abubuwa ke tafiya da tsarin mulkin ƙasar, da kuma yadda shugabancin ƙasar ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu ke tafiya. Ali Swaga ya kawo wasu batutuwa da yake nuna cewa nema suke su raba ƙasar ta Najeriya, gashi kuma sai haddasa tashe-tashen hankula da ayyukan ta'addanci ake yi a arewacin Najeriya, wanda babu shakka a yanzu abubuwa na rashin tsaro sun bayyana, kuma buri da ake na raba wannan ƙasa ƙarƙashin wannan jagorancin na shugabancin nan da ake yi tabbas abu ne da ya fito a bayyane, wanda Ali Swaga ya feɗe biri har wutsiyarsa kan wannan al'amari na yunkurin shugaban ƙasar, da kuma yanda tabbas abubuwa ke nuna ƙasar nan dole sai an raba ta, kuma a cikin wannan ƙadami da ake ciki, inda ba tare da bata lokaci ba, magana a bakin mai ita tafi daɗi. Ga Ali Swaga ku ji yanda ya kawo batu akan raba Najeriya da kuma yunkurin da suke yi. Yan kwanaki kaɗai suka rage a raba Najeriya biyu. Yan kwanaki kaɗai suka rage a raba Najeriya biyu. Yan kwanaki suka rage bai wuce shekara 1 zuwa shekara 1 da rabi ba za a raba Najeriya biyu. Amma mu 'yan arewa wani shiri muke da shi idan aka raba Najeriya biyu? Duk da dai yanzu gabaki ɗaya duk wani ɗan arewa a tunanin shi Najeriya za ta ta tafiya a Najeriya ne. A tunanin shi kenan, walau gwamnonin, walau 'yan majalisun, walau malaman, walau sarakunan, gabaki ɗaya a tunanin su kenan. Amma idan ka je ka ɗauki tunanin 'yan kudu, lokaci ne kawai suke jira zuwa bayan zaɓe ko da shekara 1 ko da 'yan watanni sannan za a yi, sannan za a raba ta. Kuma ni ba ma wannan ne yake ba takaicin ba, idan duk da irin mannewa 'yan boko nan da suke da irin mannewa Najeriya da suke yi, ba sa kaunar su ji an ce za a raba Najeriya, gashi za a kai fagen da suna ji suna gani za a raba Najeriya, kuma babu yanda suka iya. Babu yanda suka iya. Sannan kuma duk wani fulan da za su da ya kamata su yi shi yanzu, su yi shi tun yanzu, ko da an raba me fulan din mu me zami da mu ga mun killace arewa, mun tsare ta, mun gina ta fita a cikin matsalar take ciki a yanzu. Babu ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasan mu ko sarakunan mu ko malaman mu, babu ɗaya waɗanda suke da wannan tunanin. Kuma wallahi sai an raba ta, kuma a daidai lokacin da za a raba ta din, daidai lokacin da kuma an shirya mana 'yan ta'adda wanda za su zo su yi ta kashe mu. Ba mu da manyan sojoji, ba mu da sarakuna masu faɗa aji, ba mu da gwamnoni masu faɗa aji, ba mu da wasu manya-manyan malamai malamai bambancin aƙida ya zo ya haɗu a rasa ta ko ta ina dai. Idan kuna neman yadda za a fasa arewa, an riga an fasa arewa. Wallahi ba magana fariya ba, ko ba maganar wai cewa ina fata bane. Wannan akid abin da zai faru ne. Duk wanda yake kallon arewa a yanzu ya tabbatar da abin da zai biyo baya kenan. Shi yasa 'yan bindiga a yanzu sun yi ƙarfi, kuma kullun ƙara fitowa suke yi, kuma ga rikicin kabilanci rikicin kabilanci, ga na aqidanci, ga kuma na addini da aka zo aka ƙara kakaba mana shi. Muna cikin wannan masifar kuma sai su ware kansu su ce to an raba, ku je can, idan kuna da ƙarfin gina abubuwan ku je ku gina. Inda za ku je ku gina kuma an ajiye muku 'yan ta'adda, ba za ku taɓa jin daɗin rayuwarsa ba. Halin da arewa take fuskanta a yanzu kenan fa, halin da take fuskanta a yanzu fa. Amma fa sai mai tunani ne zai gane. Wallahi 'yan lokaci ne da 'yan kwanaki suka rage. 'Yan lokaci ne da 'yan kwanaki suka rage. A daidai lokacin da za mu tashi babu uwar ba riba. Kowa zai zama ta kanshi yake yi. Kowa zai zama ta kanshi yake, ko kai ta kanka wajen kare kanka, ko kuma kai ta kanka wajen yanda za ka yi ka fece ka bar ƙasar. Yanda za ka yi ka fece ka bar ƙasar. Su kuma daman sai riga sun shirya kansu. Wannan maganar ududuwa din da 'yan biyafara din nan a dai raba, ana rabawa su da kansu za su zauna su tsara wa kansu mulki, kuma mulkin su ya tafi daidai a lokacin da mu da ba ma san inda za mu kama ba. Ba mu ma sani ba. Kwaɗayi da sai da 'yan uwa ya riga ya cika zuciyoyinmu. Ba a ma san yanda za a yi control din arewa a haɗe ta ba a daidai lokacin da aka cika mata 'yan ta'adda. Amma tan nake jin daɗi, akwai wanda Allah ya ɓoye, suna nan sai lokacin yayi za ku ga sun fito, kuma wallahi sai mun ba su kunya. Wannan a tunani na, a hangen su da suka yi ne da suke so su wargaza arewan kenan. Amma kuma a baɗili kuma akwai waɗanda Allah zai fito da su cikin lokaci ɗaya, sai kowa yi mamakin arewacin Najeriya. Amma wallahi sai sun raba Najeriya. Wallahi lazim ko ka fara ba zan yi ba sai ya raba Najeriya. Wannan take-taken kashe-kashen, wannan karfin na 'yan bindiga, wannan karfin na sulhu da ake yi, wannan karfin na Boko Haram din nan, wannan makaman da suke ta zuwa da shi suke ta yin shi a cikin daidai lokacin da bai wuce shekara 1 a yi zaɓe ba. Wallahi Najeriya ta daɗe a yanzu ta yi shekara 2.
ku rubuta wannan ku ajiye, za ku ce Alisu Waga ya gaya muku, amma dai ina bukata ku tsaya ku nutsu da matasan da manyan da masu kuɗin, ku nutsu ku fara hangen yadda za ku yi ku ceto arewa daidai lokacin da suka yi watsi da ku, suka jefar da ku, suka koro ku, suka bar muku Abujan ku je ku cinye kanku, suka zame kan, suka ba su ma yadda ku kuraɓe su ba. A daidai lokacin za ku tsaya kuma ku ce za ku yi control, babu lokaci ba dama. Yan ƙasa sun riga sun tsane ku, ba ku yi wasa ba ma gidajen ku za a dinga biya ana kashewa gidajen ku, saboda ku tsaya ku yi amfani da tunanin ku ba ku yi amfani da hankalin ku ba ku yi amfani da san kasar ku da kishin kasar ku ba. Amma wallahi Najeriya lokaci ne ya rage, lokaci ne kaɗan ya rage za su raba ta, an tsara komai, lokaci kaɗan ya rage za a raba ta, ana raba ta kuma ta'addancin nan da masifar nan shi kaɗai ya ishe mu. Haka za mu tashi yanda kaga Syria, yanda kaga su Liberia, yanda kaga su Djibouti, ka zo kaga su Yemen, ka zo kaga su Somalia, haka za mu koma yanda jinin Sudan ta koma, yanda Sudan ta koma, haka za mu koma. Abin da zai tashi ba tsari, ba shugabanni, ba kawai kowa dan ta'adda, kowa bindiga, kowa kashe junansa, haka za mu tashi. Amma mu Najeriya ina da yakinin hakan ba za ta faru ba. Akwai wanda Allah ya ajiye za su fito a wannan lokacin, kuma za su saita Najeriya, kuma za a ba makiya mamaki. Amma fa za a yi canji. Dole ne wa'annan munafikan sai an canja su, dole ne wa'annan shugabannin sai an canja su, dole ne su kai akwai gyara sai nan gaba, amma ku rubuta ku aji. To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan kenan daga bakin Alisu Waga kan wannan batu na raba Najeriya, wanda babu shakka al'umma da dama ma ba iya Alisu Waga ba suna batun idan wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ta ci gaba da tafiya haka kuma ya zarce da mulki, to tabbas zai wuya ba a raba Najeriya ba. Al'umma da dama ma sun shafa da haka, saboda suna ganin yana ɗaya daga cikin ƙudurin shugaban ƙasar, saboda yadda ya ringa kwashe wasu manyan ma'aikatu da suke nan Najeriya a arewaci, wanda ya ringa mai da su wato kudancin Najeriya, wanda wannan al'amari ne da ake ganin Legas da yake ta bata amanna, to na ɗaya daga cikin babban dalilai, inda ko da ɗauki wannan wato babban sashi da Najeriya zuwa Legas babban al'amari ne, ga kuma batun raba ƙasar. Wannan wani abu ne dai da yanzu da ake tattauna shi, amma babu tabbaci cikinsa, sai dai hasashe ne da sa Alisu Waga kayi kan wannan wato batu na raba wannan ƙasa, inda babu shakka dai sai mu ce Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, domin kuwa alkhairin shine babban abin fata. Wannan al'amura dai da suke faruwa a sauye-sauye a duniya abubuwa ne da suke manya-manyan al'amuran da ya kamata duk wani mai hankali ya kula da su, musamman ma dai abubuwa na rashin tsaro da ake fama da su a arewacin Najeriya, wanda sai dai mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya yi mana maganin wannan al'amari, ya kuma kawo mana ƙarshen wanda suke da hannu cikin al'amarin, domin faɗa da tsaro wato abu ne da an dade ana yin sa a Najeriya, amma kullum sai kaga kamar an shuka dusa, har yanzu tsaron ya ƙi tabbatuwa yanda ake da bukata. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun rahotannin labarai a koda yaushe. Mun